Wallahi ban in yi dariya ta san raina. Kin san wannan yarinyar muguwar shi'uma ce? Kai amma kin ban mamaki. Lallai kam. Duniya ta yi muku daɗi. Me abun wani shi'umanci daga faɗar gaskiya? Ba gaskiya kike faɗa ba. Wannan zunzurutun ƙarya ne. Kuma ne kin san wani abin haushin ma? Kin gigita mutum ya rikici. Shine abin yake ban dariya wallahi. To ba gashi mun rabu cikin ruwan sanyi ba? Da tuni ina can yana min kalamai. Wai shi ga Alinu ko Adam iya zango. Amma kuma fa gaskiya biki kyauta ba. Bai kamata a ce ki ringa alakanta kanki da wannan mummunan alkaba'in ba. Idan kina son ki rabu da saurayi ba sai kin biyo ta haka ba. Za ki iya rabuwa da shi a cikin sauki. Ki daina jawo kanki wannan fitina ko dan saboda gaba. Hakan zai iya tasirantuwa a kanki. Ki daina jawo kanki wannan gaskiya. A shawara amma duk da kin ba mu da. Wannan dai ya faru. Don haka za a kiyaye. Kin shirya ne? Ni wallahi ban shirya ba. To me kike jira? Ai ya kamata a ce kin shirya. A kama hanya gurin nan da nisa a mai da hankali a ga an tafi ko? Kuma amma sai ki zauna baki shirya ba? Ni wallahi an yi wata magana na zo ne wataƙila ki fahimce ni. Ina jin ki. Duk da na san ba lallai ki yarda da maganar da zan gaya miki ba. Wallahi lafiya ta kalau. Da za ku ba ni isasshen lokaci. Wallahi an da zan fitar da mijin da zan aura. Naji. Sai kuma me? Fahimce ni Aminu. Ni na san abin da ku ba ku sani ba. To shikenan. Ki bari idan mun je wajen malamin sai ki masa bayani kila shi zai baki amsa. Amma ni kan ba ni da ita. Kin ga ki wuce kawai ki shirya kar ki bata mana lokaci.